Rayuwar daji akwai haka. Bibi kasu ne kashe waya ta zan abincin kashe waya na ka a nemi a gida. Nan da sati in mun koma. Ba ma ka ce an sace ta yi. To ba komai muna nan daji. An san da ba mu da zamu yi. Za a kashe wayan kamar na kwana biyu. Za ka nemi ki a tarka. Shan sai a kunna waya. Zan canja murya. Tunda ka iya canza muryoyi. Zan canja murya. Sai in ce in baban ku ne kira ko maman sai in canja murya ce wa alaikum assalam. Za ka iya? Ne? Kai? Sai ma? Wa alaikum assalam. Ya ce waye? Sai ya ce mu ne. Kin gane? Ku ne wa? Idan canja murya aka ce ku ne wa? Sai in ce kuɗi za ka kawo. To ai kuma kidnapping ai fulatanci suke yi ba wai Hausa ba. Ai akwai Hausa ne. Fulatanci ne yawanci za ka ji muryar fulatanci da ke kuma. Kowace ni kawai. Ni ta yarbawa ma zan yi. Ta yarbawa ma zan yi. Ka ce me? Jadi talk to me ma so fun ola zale. Kudi miliyo uku. Miliyan uku. Ko kuma mahaifin ke yana da kuɗi. Yana hukun sona kuma ka san kawowa zai. Kaga mun samu kuɗi da za mu kama hotel. Kawai mu bar daji. Na wata bakwai. Wallahi wata bakwai. Wata bakwai. In mun gama da kuɗin can mu koma. Ga ma anya. In an tura kuɗin ba za mu yi aure ba kuma. Mama tana kira. Mama ki? Kashe waya ki ma. Kashe. Kashe kawai ki kashe layi. Aikin na ki biya. Ya. The number you have dialed is not reachable as a moment. To kashe layin ki kashe. Haka dan ba za mu ji daɗin rayuwar nan ba in dai ana yi. To me za a nan aka turo kuɗin? Ta fara daɗi fa. Kowa ya aure. Yanzu an kawo kuɗin ya za mu an so. Miliyan ɗaya da rabi. Yanzu an kawo kuɗin ya za mu an so. Aje kowa ya aure ba. A'a cewa mana tun da dama kuna son mu muna son ku. Ni dama kuɗin aure ne. A ba ku miliyan ɗaya da rabi ku je ku aure mu ma ni aure. Sai mu kai gidan ku sai mu. Tunda iyayenmu Wani sai an kai gidansu? Mana. A hotel za a je a ɗaura auren kawai. A hotel kai. Ni ina son Habiba ni so nake na aure ta da gaske wallahi. To mu ma auren da ko baby. Ba wani zan kawai. Auren. Kira su mama na a ci abinci. Tunda dai kuɗin auren ne. Ta sa kira yawwa. Yi mata magana. Number you have dialed reachable as a moment. Daga a ce mata kidnapping ne. Yau yanzu tsayar mun gama shan abinci. Ɗaukin zafi za yi? Bal. Idan kika ja mun kafa yau. Sai ki mun cakul ku. A wani wasan da ne. Nan ka mota. Su saka dangare? Bari kuma tsaya. Wayo! Kai, za ka yi za ka da to ga abinci ba ku suke ci. Kai, kuna nan gurin. Ba ku san ina ne nan ba? Kun san ina ne nan kuka zo nan kuna huta a nan gurin. Lambu ne. Kawo abu. Kawo dajin sarki. Zan kawo nan. Kawo abincin nan. Oga. Ya za a yi musu ne. Kawo na ka. Ke tsaya mana da Allah. Na ji ne kuma. Dan Allah ku yawo.
dan Allah na haɗa mu da Allah malam ke tashi sama tashi kawo na ta ana nan mu ne za shi kai ji mana nan ba aikin Allah na haɗa mu da Allah nan ba aikin Allah muke nan ba ke na kaman mara kun san ina da kuna na nuna mana dan Allah me kuke bukata dan Allah kai kawo abin tsaninka 1000 na sai shi wallahi na motsa ne kai ma kawo ni nan sai su ke ba nuwan wannan mana ba shi ko maganin mutuwa ne na dinki ko ga ta ba sa abinci Allah ku ya ustaz na ga yin wasu ke shiga shi ustaz kai ne da zamu na ba mu sa abinci ba shi mu tafi kai ba ni ka san kai yi mun me ragga mun gode Allah saka da alheri kai kamo shi da wani ku shiga daji ku shiga mun daji su mura ku shiga mun daji su mura kai